da zuwa dan kwari ne anan ake rini to madalla ai nan na gangara ina dan gangaren jiga wannan wajen kwarin nan na ji nan baya kun kaje inda ruwan ne yake dan taruwa na ji na kwari nan na ji daidai nan sai na hada da wata bakarbar sai take ce mun an yi mata rini amma anan ne ake mata kwarai da gaske nace to ai makota anan ake mata rini anan ne ai muna rina barbela fara da kuma ba Allah da iyo ba wani ne ke baba to nan ta zo aka mata rini da za ta tafi sai ta ce ina malam sani na'am ai ta ce ta kawo maka gyaran waya ta kawo wata waya ta ce yawa ta je garin shan ruwa sai ta saka aljihu ta fada a ruwa yawa to ina dalla to ta ce za ta kama kuɗin da bata baka ba ko yawa to da ta ce ga kuɗin a baka ga ai da ya baka yawa madalla to zan koma madalla to shike saboda can muhallin barbelin ina ga wasu ma sun ga wannan din yawa din yayi kyau din yayi kyau to kana ji ko idan ka ji da Allah ka gaida da mai dan wake na'am ka gaida ita da Allah mai dan wake da Allah gaida ta a ce muna gaida da Allah ya mun yawa a gaida barbelin nan da kyau yawa madalla Allah sarki kaga ba Allah kaga bai gyaran wayar barbelu sannan ba Allah sarki Allah buda kai Allah ba da Allah ba wallahi ko wani yake ya ba aiki ya gyara barbelu to kai me kake bone